جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين. يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوى عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره عفى الله عما سلف ومن عاد فينتقم الله منه والله عزيز ذو انتقام. أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما واتقوا الله الذي إليه تحشرون. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم. ما على الرسول إلا البلاغ والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها والله غفور حليم. قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين. ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون.
يعلمون شيئا ولا يهتدون. يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوى عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين. فإن عثر على أنهما استحقوا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين. ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم واتقوا الله واسمعوا والله لا يهدي القوم الفاسقين. يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haduwa a wannan masallacin mai albarka, masallacin Juma'a na Professor A. Gwandu dake anan Sabo unguwar Arkilla a jihar Sokoto, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinin watan Ramadan. Yau Alhamis 8 ga watan Ramadan,
shekara ta 1444 bayan jiran manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin suratul Ahzab. Jiya mun gama kissa yaƙin Ahzab, mun tsaya aya ta 27. Mun fara fassara ta lokaci yayi, don haka ko makaranta ta sai mu ci gaba. Wa awrathakum arbahum wa diyarahum. بسم الله الرحمن الرحيم. وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا. منا مغنى بنو قريظاني da bayan an gama yakin Ghazwatul Ahzab annabi sallallahu alaihi wasallam ya je yake su. Bayan ya yake su, Allah ya ce an saukar da su daga ganuwoyin su, an jefa tsoro a cikin zukatan su, kuna kashe wani yanki cikin su, kuna farauci wani yanki cikin su. To kaga an yake su, ganima ake nema ko? Sai Allah ya ce wa awrathakum arbahum, sai Allah ya gadar da ku kasar su, ya gadar da ku gidajen su, wa diyarahum ardahum kasashen su gonakin su, wa diyarahum Allah ya gadar da ku gidajen su. Baka gidajen Banu Qurayza yanzu suka komo na musulmi ko? Unguwar Banu Qurayza ta komo ta musulmi. Wa amwalahum da dukiyoyin su. Baka yanzu musulmin sun samu ganima, kuɗin shiga sun koma tahowa. Wa ardan lam taba'uha da wata ƙasa wadda baku taka ba, ita ce Khaybar. Mun yi bayanin cewa waɗancan na Khaybar annabi daga baya ji ya yake su ko? Bayan an jayi sulhun Hudaybiyya shine wa ardan lam taqaw, har zuwa wannan lokacin musulmi basu taka ƙasar Khaybar ba, har zuwa wannan lokacin musulmi basu kai Khaybar ba. Wa amma sai Allah ya musu alƙawarin ta Khaybar da baku isa ba ma yanzu za ta kasance ƙarƙashin ku. Wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira, lalle Allah ya kasance akan komai mai iko ne. To yanzu me ya auku? Yanzu musulmi sun samu kuɗi, kuɗin shiga. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu kuɗin shiga, mata ne sun ga ya samu kuɗin shiga, don haka sai suka nemi kuɗin cefane su ƙara. Yanzu sai magana matsala ta dawo ta cikin gida. Yanzu tunda dai ga kuɗi an samu, wa awrathakum arbahum wa diyarahum wa amwalahum, to lalle tunda mata Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ga wannan, sai suka nemi, to lalle dole a ƙara musu kuɗin cefane. To sai wani ɗan rashin fahimta sai ya shiga cikin gidan. Imam al-Bukhari da Muslim sun fidda hadisi ta hanyar Muslim daga Jabir bin Abdullahi yace dakhala Abubakar yasta'zinu, sayyidina Abubakar ya shigo yana neman izini ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam akan annabi sallallahu alaihi wasallam, yana son ya shigo. Fa wajada an-nasa julusan bi babihi, sai ya samu mutane zamne a bakin kofar. Lam yu'dhalli ahadin minhum, babu wanda aka wa izini ya shiga. Ala sai Jabir yace fa udhina li abi bakrin fa dakhala, sai aka wa sayyidina Abubakar izini sai ya shigo gida. Thumma aqbala Umar, sannan Umar ya zo. Fasta'adhana fa udhina lahu, yan nemi izini aka bashi izini ya shigo. Fa wajada an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama jalisan hawlahu, sai ya samu annabi sallallahu alaihi wa sallama zaune. Hawlahu nisa'uhu, mata ne sun kewaye shi. Wajiman, annabi ya daure fuska ya shato kai, alamun cewa yana cikin damuwa kenan. Sakitan, annabi ya yi shiru. Qala, sai sayyidina Umar ya ce la aqulanna shay'an udhiku an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, zan faɗi wata magana za ta ba annabi dariya, tunda naga alama yana cikin damuwa, bai in yi wani abu da zai sa shi dariya. Fa qala, sai annabi ya ce ya rasulullahi, ya manzon Allah. Fa qala sai sayyidina Umar ya ce ya rasulullahi, ya manzon Allah, law ra'aita binta kharijata, da kaga mata ta diya kharija, sa'alat min nafaqa, ta neme ni in ƙara mata kuɗin cefane. Fa umtu ilaiha, sai ni tashi zuwa gare ta. Fa waja'tu unuqaha, sai ni bugi wuyanta. Fa dahika rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi dariya. Wata shi sayyidina Umar ya ga annabi cikin damuwa, yana son ya sa shi dariya, sai ya gaya mai ai matata, kuma ya ji ƙasan ƙasha abin da ke aukuwa gidan, ya ce ai matata wance ta neman kuɗin cefane, ni tashi ni kama wuyanta ni buge. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi dariya. Wa ƙala, bayan ya yi dariya sai ya ce kunna hauli kama tara yas'alna lin nafaqa, ga sunan gefe na kana gani kuɗin cefane ne suke tambaya, suna neman ƙarin kuɗin cefane. Fa qama Abubakar ila Aisha, sai Abubakar ya tashi zuwa ga Aisha. Ya ja'u unqa, yana bugun wuyanta.
فقام عمر سي عمر يتاش الى حفصه تزوا ga hafsa ya jawo unuka yana bugun wuyanta kilahuma yaqulu kowannen su yana cewa tasalna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma laysa indahu kuna tambaya annabi abinda baya da ku ce sai an kara muku kudin cefa ne kuma kusa annabi baya da faqulna sai suka ce wallahi la nasalu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shay'an abadan laysa indahu suka ce wallahi ba mu tambaya annabi abinda baya da ba haka akai ba tunda iyayensu sun tashi su ne musu fada har sun kai ga jikin su thumma atazalahunna shaharan sannan annabi sallallahu alaihi wasallam rigimar hayane da ta auku a gidan sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya nisanci iyali ne wata daya autis an wa 20 ko kwana 29 don haka kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadisi riwaya bukhari wata yana kasancewa kwana 30 wata yana kasancewa kwana 29 sannan kuma wannan shine dalili ne cewa namiji ka yaji ba mace ba mace ba ta yaji ta bar gida namiji ka yaji ya bar gida a karatun farko nace sura za ta yi mana magana to ayin rashin fahimtar da aka samu haƙida annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana Aisha ta taba yaji wancan yajin da ni fadi abinda yake nufi kaga ta nemi iznin annabi sallallahu alaihi wasallam bata tafi gida ba a cikin waccan kissa da muka karanta cikin suratul nur lokacin aka yi mata kazafi abu yayi yawa kun ga ta tambayi annabi sannan ta tafi kaga wannan ba yaji bane neman izini ta yi da gidan yayi mata ba da ita ne mai izini annabi ya bata izini sannan ta koma gidansu amma a ka'ida namiji shike yin yaji ba mace ba don haka in aka yi wa mini sai ka tashi ka bar gidan kawai in ya kai bajiruhunna fil mabaji'i ka nisance ta a cikin gida in ya wuce haka nan to ka bar gidan kawai ka tafi amma baka cewa ɗayan mutane ta ban ma gida ta koma gidansu bance an kawo ta akan amana Allah bance an kawo ta tana kasan ka bance an kawo ta kaza da kaza yan samu sabani sai dai namiji ya bar gidan don haka anan sai annabi sallallahu alaihi wasallam yan nisanci mata ne wata daya ثم نزلت هذه الآية سنن آية wannan ayat ta sauka tana cewa ya ayyuhan nabiy qul li azwajika inda za mu karanta kenan ya ayyuhan nabiy qul li azwajika فنزلت هذه الآية سي wannan ayat ta sauka ya ayyuhan nabiyyu ya kai annabi kulli azwajika ka ga ya mamatanka in kuntunna turidna alhayatad dunya in kun kasance rayuwar duniya kuke so wazinataha da kawar rayuwar duniya a kaga kudin cefa ne a bada kudi a ta sayan abubuwa fata'alaina umattukunna ku zo in baku kudi in je da ku dan dadi in baku kudin amma wa usarrihunna sarahan jamila sai in sallame ku sallama mai kyau sai kasance babu aure tsakanina da ku ni gidana ba inda ake jin dadin rayuwar duniya bane gidana inda ake neman lahira ne wa in kuntunna turidna allaha wa rasulahu idan kun kasance Allah kuke nufi da manzon shi waddaral akhirata da ranar lahira fa inna Allah a'adda lil muhsinati min kunna ajran azima lalle Allah yayi tanadin lada mai girma ga masu kyautatawa cikin ku da aka saukar da wannan ayat qala fa bada bi aishata sai annabi ya fara da nana aisha fa qala sai ya ce ya aisha tu yake aisha inni uridu an a'ridha alayki amran ina so in gitta miki wani al'amari uhibbu alla ta'jali fihi ina so kada ki gaggawa a cikin lamarin hatta tastashiri abwayki har sai ke nemi shawaran mahaifanki qalat sai ta ce wa ma huwa ya rasulullah wani irin lamari ne wannan ya manzo Allah fatala alaiha alaya sai annabi ya karanta mata wa'annan ayoyin ya ayyuhan nabiy qul li azwajika cewa in rayuwar duniya kuke so da jin dadin ta ku zo zan baku amma zan sake ku fa qalat sai nana aisha tace wa ma sai nana aisha tace baya tace afika ya rasulullahi astashiru abwaya game da kai zan nemi shawaran mahaifana ya manzo Allah ai ka wuce nan bal akhtaru Allah wa rasuluhu wad daral akhirah ba sai na nemi shawaran mahaifana ba na zabi Allah na zabi manzo Allah na zabi ranar lahira tace wa as'aluka amma ina roƙonka kafin nan malamai suka ce dalilin da yassa annabi sallallahu alaihi wa sallam
yace mata sai ta tambayi mahaifanta domin tana da ƙaranan shekaru kuma annabi yana son ta annabi ya san kuma da imamul qurtubi yace idan ta koma gida ta nemi shawaran mahaifanta ba za su bari ta rabu da annabi sallallahu alaihi wasallam ba amma ita saboda ƙaranan shekarunta tana iya yanke wani hukunci da yake haka haka sai ce kakki gaggawa sai kin je kin nemi shawaran mahaifanki kuma zamani sai na abubakar zai ce mata ba gidan annabi sallallahu alaihi wasallam ko alama ba zai ce ba don haka sai yace mata haka sai ta zabi Allah da manzon shi da ranar lahira ita ma kanta da basirarta da kokolwarta radiyallahu anha wa ardaha ya kai ta san zaba Allah da manzon shi yafi ta zabi wani abin duniya kaga mun kai ga babba uwa ko to sai ta ce da ce wa as'aluka kuma ina roƙonka wani abu Allah tukbiran ra'atan min nisa'ika billadhi qultu in ka je tambayar sauran matanka kaga ya musu ansar da ni bai eh ka basu kowa ta zabi abin da take so tana so a rage mata yawan kishiyoyi da haka ina gudu an je aka suka ji abin da zaba kowa ya ce shi ba ya zabi Allah da manzo ne a bari kowa ya zabi abin da Allah in ka je kaga ya musu abin da zaba qala sai annabi ya ce la tas'alni ra'atun minhunna illa akhbartuha duk wanda ta tambaye na ga ya mata inna allaha lam yab'athni mu'annitan allah bai aiko ni mai tsananta ma mutane ba kina son jaraba ta yi musu wahala ka ga ya musu ga previous question ansa kenan ka ga ya musu ga wanda ya wuce an wani tambaya ga wanda ya ansa kai kina son tambaye ta zo musu da wahala a ba su to allah bai aiko ni mai wahala da mutane ba wala muta'annitan bai aiko ni mai soka musu bai sa musu wahala cikin al'amarin su ba walakin ba'athani mu'alliman sai dai Allah ya aiko ni mai koyarwa ne muyassiran mai saukar da lamura sai annabi sai ya je cikin su duk wanda ya tambaya ba ma sai ta tambaya abin da nana Aisha ba ita ma sai ta zabi Allah da manzo ne da ranar lahira domin me domin duk sun fi son Allah sun fi son manzon Allah sun fi son ranar lahira da wani jin dadi na duniya don haka in kina da kuɗi ka dinga samun kuɗi babu laifi ka gaya ma matarka amma ka zan ka shirya duk abin da take so zaka iya bata in ka san ba irin wannan kake ba to kakka bai sai ta san ko nawa ne albashinka ko ta sai ya ƙara albashi a ƙara muku albashi ta je wajen sayan kaji da ƙara na 7000 kace mata to ai 7000 ne aka ƙara albashin kafin a zo wajen sayan magi da sauran abubuwa da sauran atamfa don haka in kuɗi na shigo maka akwai daga yawa daga cikin magabata da suke cewa ba aya bace ba hadisi bane shawara ɗaya ne suna cewa minal ghabawati yana cikin wauta miji ya sanar da mata ce ko nawa yake samu ko da yaushe saboda shi yana tunanin a aje wani abu yana tunanin a yi saving wani abu yana tunanin a sai wani abu yana tunanin ya karo wata kila cikin wadannan kuɗi ita kuma duk bata wadannan tunanin abin da take bukata shi da ya za a yi wadannan kuɗi a kasafa su a karo ya za a yi a karo abubuwa ya za a yi a karo cefane ya za a yi a tamfar da take sawa ta samu wadda ta fita ya za a yi kaza baka in kai wanda ha kai kun zaka boye mata haka ne a samu tare a kashe tare babu laifi ka gaya mata amma in ka san akwai kana tunanin saving wasu malamai suna cewa hatta kana tunanin kawa iyayenka in ta san duk abin da kake samu ta kasafa za ta yin kishi da iyayenka to za a yi musu kaza akwai wasu mutane da kake son ka baiwa waɗanda ba sai ta sani ba to in ta san ko nawa ne gare ka ko nawa suka shigo duk wanda aka ba fa sai ta sani kaga akwai matsala don shi kaffa kaffa ake da mata game da kuɗi a kyautata musu a ciyar da su a ba su wurin zama a sai musu abin da suke so amma kuma ai kaffa kaffa in suka san yawan kuɗin matsala ake samu wani malamin mu yace idan zai tafiya da mata tai wajen shopping a Madina ne idan zai tafiya da ita wajen cefa ne a gida sai yace ta rubuta duk abin da ake bukata na gida ya zama a Najeriya sai ta rubuta da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza ta rubuta in ya gama yace shikenan ce shikenan ci to shikenan su tai yace da sun shiga cikin bin Dawud wani katon shopping mall ne na Makka da sun shiga ta a sai wannan sai ce yana cikin nan ce ce ba a sai yace ko mi ta gari sai ta ja doko sai ji wani akwai shi da ce ce ba a sai wannan dai buka yi da ke to alƙawari buka doko yace ya an gama gaba daya an sai wannan sai ce cin zai mata bonus ta dauki abu guda cikin wayannan 7 8 tare da tantan nuna komai a doka ta dauki guda zai yadda a sai da in ba haka ba to lalle yanzu kana in da albashi kace kana koma dan bashi sai alif da lam ta albashi ta koma lil ma'rifa albashi na ga kuma bashi ma mai alif da lam albashi da kuma bashi ya koma larabci don haka sai an yi hankali ba laifi bane wanda ya ga yana iyawa wanda ya ga abokiya ta ce sun ta suka ga ya mata komai da komai amma duk consequences din da yazo baya to ka gani kaga mata annabi sai sanin suka ga cewa wa amwalan da dukiyoyi an samu sai suka ce to lalle lalle sai an kawo lalle lalle sai an karo cefa ne
don haka malamai suke cewa sai ayi anniya. Allah ya ce mata annabi, ya ayyuhan nabiyyu kulli